bari ku ji wani abin mamaki wanda duk duniya babu wanda yake da wannan matsayi idan ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Daga cikin sunayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai Abdullahi, sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi, sannan kuma sunan mahaifin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullahi. Duk duniya wake da wannan matsayi idan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad, sannan kuma daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki akwai Mahmudu. Shi yasa suke cewa wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Allah madaukakin sarki ya bashi suna daga sunan shi saboda ya girmama shi. Shi Allah madaukakin sarki Mahmudu, shi kuma Muhammadu. Sannan kuma daga cikin sunayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai Aminu, wato Al-Aminu. Sannan kuma sunan mahaifiyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aminatu. Sannan kuma daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Sa'idu. Sannan garin da aka rene shi, aka tasar da shi a wannan gari, sunan wannan gari Banu Sa'ad. Sannan kuma daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Mubarak, saboda shi mai albarka ne. Sannan wacce ta rene shi, wacce ta shayar da shi, wato Suwaibatul Aslamiyya, daga cikin sunayen da ake kiranta da shi akwai Barakatu, saboda ta samu albarka, albarkacin shayar da mai albarka da ta yi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Muhammadu, shine Al-Aminu, shine Mahmudu, shine Mustafa, shine Taha, shine Habibullahi, shine Nabiyullahi, shine Rasulullahi, shine Nabiyur Rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya babu wanda ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matsayi da kuma daraja. Allahumma bari